Hausa bakwai design of AS mai kwai. Hausa bakwai design of charismatic intelligent director ashirin na goma. A film produced by Musa Mai Sana'a. This film has received special attention from the highly intelligent director Ashir Nagoma. Hausa bakwai. Sunan nawa ga wanga shine yawo. Sunan hudu ba ta kuma Abubakar Hayatu. Fika bai kida kushe. Takan je dai hutu ta dawo ta gagara wajen sauran hakora. Dabar da dabarar dirbujin rago ranar sallah baya hana malayyaci yanka rago ranar sallah. Ina nake a wannan lamarin. Amma sunana na hakika Abba El Mustafa. Zababbe daga Allah, kumurci saran ka ba a warkewa. Guzuri da tsaraba ta a taron Hausa bakwai shine sallamar sai mai sai ya san gare a ranar taron Hausa bakwai. Karima ce je na kallon mu. Sanyawar daraktan Hausa bakwai ashirin na goma. Sanyawar dattijo na kuma Fatima Hannu. Badan tsakiyar ruwa. Cire da shansa halakar mai ganganci. Farin gemu ke sa falke a fagen farauta. Jinjina ga mai gari ya zama dole ko ji ba don biso ba. Delu nake a wannan shiri. Sunan da ke kaina kuma Fati Babba. Ya aka yi ya za a yi ya haka. Ya je ya dawo ya take ne yauwa ya yi. Rabe sako daga AS mai kwai madaukin nauyin Hausa bakwai. Sunan gaske kuma Adam Ezan. Jirgin sama mai masoya da yawa. Busan buzur a bakin bahar bashi busuwa ba da yake mun bunsuru a bakin daji. Tanko nake a wannan lamari. Sunan yanka na Sha'aibu Lawal. Mabiyin zoman dawa sai falke duk a daji ba ya zaki. Yakan kama kura ya zare mata fikan ya yadda ita. Masanin yau sai Allah, masanin gobe sai Allah, masanin kullun sai Allah. Shimfidar shaidar shunin shaka tafi shine shishigin shanshana sharar ba shanu. Kande nake majibin jiyar yawo a taron Hausa bakwai. Sunana ga mai kahobi kuma Rashida Adamu Abdullahi. Hakuri da bin na gaba ya janyo mata ta wuce sa'a a cikin zakuna da kuraye. Zance aka fi su ba tsiwa ba. Tsaraba ta a taron Hausa bakwai shine kar ka bari kaifin bakan kai kan gaikayin kare kukanka. Kalle ni da kyau kallon mu. Indo ce lakabin nawo a taskar Hausa bakwai. Sunan takamata kuma Zainab Umar. Barewar tauraruwa mai gudu tare da ke sai an shirya. Yawa mai maganin tattabara maraini ya saba. Guzurin Hausa ta a ɗakin Hausa bakwai shine garajen gardaman garbati garin gagara a gaban gamu. Gara garwashi a gaban gamba ya daga kan kalam. Kuma ni kallamu nake mai kai baban kalamai. A haƙo kuma suna na Nura Husaini. Ga tsaraba ta nan ta Hausa bakwai. Tsagerancin tsiya da tsiwa tsunkunin tsokacin tsaki ne da tsitaka a tsarin tsakiyar ta kana mai tsafta. Lado nake cikin tumbatsar Hausa bakwai. Sunan zub da jinin dabba mai farin gashi kuma Sani Musa Danja. Rimi ka fi ƙarfin saran mutum ɗaya ko da an taru jijiyarka ta yi nisa da ƙasa. Taron Hausa bakwai ake. Bari in zub da tawa in ƙara gaba. Za ni zariya domin in zaro zaren zariyar zangarniyar zare a zuba a zazzagawa a garin Zazzau. Jimmala nake bi sawun tanku a wannan tafiya. Sunana na ainihi kuma Sadiya Muhammad. Dan zaki ya girma. Sai haƙuri na mun dawa. Mulgine ne niyar mulafin masu masurai da magariba. Mantuwar mun share muguntar murmushinsu ba ta hana ni cika baki a taron Hausa bakwai. Gwamma tozalin garbati. Sunan hakika kuma Fati Usman. Kirtani kin wuce rigar Allah sarki. Ga bajinta ta a taron Hausa bakwai. Shiga shingen shahararren shiri sai da zuban azurfa. Garbati nake a wanga shi. Sunan ainihi kuwa ni ne Almu. Zaki mai rigar karfe fidda ke sai a kushewa. Bagobirin matashi ganin dadashin ka sai an shirya. Hadari rahamar masu shirin fina-finan Hausa. Farcin mujadalar sansanin sangaya sai da tarayya. Hausa bakwai sai dan Hausa.
kai jan mutumin nan ka dauki jan sandar can ka ruki ja akuya can mai cin jaddawo can ta gaba da gonar jata